lokuta da dama muna samun marasa lafiya masu irin wannan ko wannan, kuma mafi yawanci lokaci za ku ga babu abin da za a iya musu saboda lokaci ya riga ya ƙure. Yawanci kuma za ku ga yara ne kuma daga ƙuna ne suka samu wannan matsala. Abu mafi mahimmanci shine a yi rigakafin wannan tun kafin ya faru. Ƙuna ko da ba ta da girma ko ba ta da yawa, idan dai ta taɓa gaɓɓai to ana ɗaukan ta kamar babbar ƙuna ce saboda za ta iya jawo nakasa. Abu na farko da ya kamata a yi idan aka ƙone, a saka wannan ɓangaren da ya ƙone a cikin ruwan sanyi ba kankara ba, saboda kankara za ta iya sa jini ya daina gudana a gurin kuma zai jawo matsala. Sannan sai a garzaya a kai mutum asibiti don ya samu kula da ta dace da shi. Musamman wanda nake son in bayani akan shine idan kuna ko wani rauni ya taba mahadar gabobi, idan hannaye ne musamman a tabbata an warware yan yatsun kuma a miƙe su, kada a ɗaure su a dunkule. Idan wannan gabar ce a aje ta aka, kada a lankwasa ƙasa ko a lankwasa sama. Idan ta taba gwiwar hannu, a bar gwiwar hannun a miƙe. Idan kuma ta taba kafadu, a tabbata ba a bar hannayen sun makale a jikin mutum ba. Abu mafi mahimmanci kuma shine da zarar an samu kuna, a garzaya a kai mutum asibiti mafi kusa, saboda awa 6 farko da aka samu kuna suna da mahimmanci wajen tabbatar da ba a samu matsala ba. Ku ci gaba da motsa jiki, sai mun haɗu a daƙiƙa ta gaba.